Yawwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Cikin wannan sabon bidiyo insha Allahu zan mana ko in ce zan nuna mana yadda mutum zai downloading ɗin Trust Wallet har ya buɗe ta. To ba tare da ɓata lokaci ba mu je ga cikin bidiyon. Farko za ka je ka nemi, farko ya zama ka sa data, sannan ka je ka shiga Play Store. Ka shiga Play Store sai ka yi searching Trust Wallet. Da yake network yana ɗan bamu matsala, za mu yi searching. Shi yasa baya nunowa yanda ya kamata, network yana ɗan. Yawwa to idan nuna haka kun ga ni ya samu ma update. Sai ka danna nan ka installing. Ni zan yi updating ne yanzu. Already ina da ita akan wayata. Za mu yi skipping ya gama downloading ko kuma jira mu gani. Yawwa to yanzu nan ne kana gama downloading ɗinta ka danna open zai kama nan. To nan idan kana da wallet kana son ka importing kai tsaye nan za ka zo ka danna nan. Idan kuma already kai da baka da wallet to dole nan za ka zo ka danna create wallet. Sai ka danna creating wallet shikenan. Za su kama nan duk ka danna agree, gashi nan su nema bayani ne. Sai ka danna duka, sai ka danna continue. A nan gun saboda yanayi na tsaro ba su hasko mana fuskar wajen ba saboda yanayi na tsaro. Wannan press ɗin ba su bari wani ya gani ba. Dalilin da ya sa kuka ga wannan abin ya ka kenan. Wannan shine tsaro ne. Haka kawai wanda ya damu don bai ga nan abun ba. Wajen da aka shigar da press ɗinka ne. Idan ka zo kai ma gun za su nuno ma wannan. Sai kai kwafi ɗinsu ka rubuta su a takarda, keeping ɗin sosai da sosai. Sai kuma ka wuce na gaba, za su buƙaci da ka shigar da su ɗaya bayan ɗaya one by one domin tabbatarwa. Wannan shine abin da ke akwai kawai. To ni kasancewar already ina da wallet zan koma in je in buɗe ta kai tsaye kasancewar ina da ita. Don haka sai in dawo tunda ni ina da su gashi. To kana gama buɗewa za su nuno nan. In gani ni ina da already na buɗe ta ce airdrop ce. Gashi nan bani da coin ko ɗaya sai wannan gold coin ɗin. Gashi nan ne. Idan coin kana daga wannan gashi nan wannan Bitcoin ne, wannan Ethereum ne, BNB, ga BNB Smart Chain nan, ga Tron nan, ga Polygon. Idan za ka yi adon takan gashi nan. Duk za mu zo mu bidiyo a kai shi ma insha Allahu. Setting gashi inda za ka zo za ka iya zuwa ka sa dark mode. Idan dark mode kake so za ka iya barin farin kuma idan farin kake so. Duk wanda ka sa a ciki zai yi. Sannan za ka iya zuwa nan ka saita da me kake so ka gani. Za ka iya saita ma'ana currency ɗin da kake so ya ringa bayyana. Ni kun ga USD ne, dala ne. Za ka iya zuwa ka tafi ka nemo Nigerian Naira ka sa a matsayin shi kake so duk wani coin ya ringa yi ma showing da Naira zai ringa yi ma showing. To ka gani ga Nigerian Naira a nan. A Nigerian Naira sai ka danna Nigerian Naira. To ka gani? In ka lura shi nan ya koma Nigerian Naira. Ka gani? Kana da network, wani zubin in baka da network za ka ga ba abin da zai ma showing. To ka gani? Ya dawo network ya dawo to ya yi min importing gaba ɗaya. Wannan shine ɗan abin da nake da shi a ciki na wannan coin ɗin gashi nan. Ina da wannan coin ɗin na Naira 1742. Yawwa. Insha Allahu bidiyo na gaba ko in ce bidiyon mu zai zo don ba zan muku alƙawarin ce a na gaba. A cikin bidiyoyin mu da za su zo insha Allahu
za mu zo mu nuna yadda za ka siya ka siyar a cikin Trust Wallet, yadda aka yi transfer da yadda za ka yi receiving duka insha Allahu za mu zo mu bayani. To in ma anan za mu tsaya a wannan bidiyo na gaba sai Allah ya sake haɗa mu a wani bidiyon. In kana tambaya za ka iya dire mana ita a comment. Na gode, wassalamu alaikum.